ọ̀sán ohun mi dada. Iṣẹ́ ó gidi gan. Ẹ fún mi tútù mi ẹ̀. Iṣẹ́ ó gidi gan. Iṣẹ́ fún mi náwó mi ẹ̀. Iṣẹ́ ó gidi gan. Bájú mi ọlọ́run ni wọ́n. Iṣẹ́ ó gidi gan. Nínà tẹ ọlọ́run di ata. Àmín àmín. Ọlọ́run má dé wọ̀. Àmín àmín. Ọlọ́run yóò bẹ́ yìí gan. Àmín àmín. Ọlọ́run yóò rọ yìí lọ́wọ́. Àmín àmín. Ga tamburan maza director security isa haka boda mai goro gun kamun yaba. Yau kasuwa ta sabon gari sai da kowa ke. Ga tambayan maza director security isa haka boda mai goro gun kamin yaba. Yau kasuwa ta sabon gari sai da ku ake. Kai zan kira makaki sarki ubangiji sarkin da yayye mata shi yayye namiji. A nufin shi in ya so ko bana sai na je hajiya in biya ko a biya mini duka arziki suke. Ga tambayan maza director security isa haka boda mai goro gun kamin yaba. Yau kasuwa ta sabon gari sai da ku ake. Tsira da martaba rabu da dawa annabi ƴaƴan gida sahabbansa da sun wuce ta biya har auliya Allah mabiya na annabi Allah ka sa da darakta na security. Ga tambayan maza director security isa haka boda mai goro gun kamin yaba. Yau kasuwa ta sabon gari sai da ku ake. Isa haka boda yau kun kada tambura muke a gare ka babu shakka dan kware kake. Ka taimake mu kyauta a jinin kama take ka taimake mu mai halin arziki kake. Ga tambayan maza director security isa haka boda mai goro gun kamin yaba. Yau kasuwa ta sabon gari sai da ku ake. Dan kasuwa kamar sarki na mu babba ne harka ta kasuwanci tamkar agogo ne. Mu kira shi babba tintin ya girma kankane mai taimakon mutane kullum yabo ake. Ga tambayan maza director security isa haka boda mai goro gun kamin yaba. Yau kasuwa ta sabon gari sai da ku ake. Halin kware hakika Allah ya yi maka wannan ta sa mutane shaida suke maka. Isa haka boda mai goro an sallama maka kai mai gidanmu ne dole mu jinjina maka. Ga tambayan maza director security isa haka boda mai goro gun kamin yaba. Yau kasuwa ta sabon gari sai da ku ake. Yau kasuwa ta sabon gari ku kuke faɗi kuke da lokaci sai dai a jira su diya. An tabbatar da masu zuma sun fi mai maɗiya dan maganar tsaro a gurin jarumi take. Ga Sai tambayan boda maza director security isa haka boda mai goro gun kamin yaba. Yau kasuwa ta sabon gari sai da ku ake. boda ka gana an yarda da kai na gaske ne zaben ka an yi goyon bayan dukan mu ne. Kunya ka baiwa dukkan mara ɗanufin mu ne matsayin ka ka rike ko kusa kar da ka sake. Ga tambayan maza director security isa haka boda mai goro gun kamin yaba. Yau kasuwa ta sabon gari sai da ku ake. Roko muke ga Allah ya daɗe ka nasara ka yi ayyukan kwarai har ya fi 19. Mai jawo nasarar boda ya zamo gara mu ɓangare na fatan yan arziki muke. Ga tambayan maza director security isa haka boda mai goro gun kamin yaba. Yau kasuwa ta sabon gari sai da ku ake. Sakon gaisuwa ga dukkan masoyan ka Zambiya mu yi godiya da fatan su gama lafiya. Yaran gidan kama mason babu tambaya na yi baituka gare ka a duk jinjina nake. Ga tambayan maza director security isa haka boda mai goro gun kamin yaba. Yau kasuwa ta sabon gari sai da ku ake. Ga tambayan maza director security isa haka boda mai goro gun kamin yaba. Yau kasuwa ta sabon gari sai da ku ake.